Amshi mana amshi ba. Ummi amshi. Wai na ummi ne. Tana baya. Wallahi sai Wajen ciyaman. Ai dai kuma kuwa. Ya zai koma mana. Abalkina ciki ba. Okay. Ɗauwan kamera. Kawo kamera ɗin. Kibo kan sauri za ku kwanta abu. Koma mana, mu je. Wayyau lama. Ajebu dele ka tsince shi a kani bayan fageti. Ranar talata Allah ya kai talata laraba alhamis zan ƙara sakin